Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Tunda da ku aka yi wani batuli da ku zan faro wakata. Ismu Fatima na ce wanda ya gane tare mu shelanta. Wanda ya kasa fahimta ya hakuri ya ci gaba da tatata. A ran da ya gano kansa a nan ya san gundarin kalmata. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Rabbu ka zaki salati gun ainin zahara wa hakikarta. Ayya ani kai din nan dai da ka boye kanka a banta. Kai wa kanka salatin har ya saka zahara ku ta shelanta. Wane ne da yaban nan ne kuma in na zo ta yi mun kyauta. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Ta ce na masoya na dauke ka a dana je ka kashe lanta. Kana ta ce na baka ziyara gobe ka zo har raudata. Ta ce mun ne maka kari gobe ka tashi a yayan fadata. A ni ko na tashi ina cewa shukuran ya babata. Abdullahi na Ar-Rahmana an gwanki Fatima koke ce nan Amina Abdullahi hakikarki Annabi ne ya kira ki da Umma Batula ke ce babata. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Ayyiriri ga Fatima nan ta zo mi gudarta. Kowa ya zama babu idan ga Fatima sai na shelanta. Ko me ma kuka ce muni na dauka zan furta buwayarta. Gundarin kalmar Allah ma'asuma kaza hakikarta. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Kan wasu ya dau nauyi ku yi hakuri zan fassara ayata. Fatima ta na ashe dukkanin adarori kun ji buwayarta. Ta zama ogan ta zama yaran Allah annabi dukkanta. A idin na ce Fatima Ahmadu ce kuma ummata. Ya ummul rahmani ina ma da ki gaya musu kin yarda. Inda fada ke ce kika farta har sai kowa ya shaida. Ke ce kin ka tsaya mini sanna a sanne da ke huda. In rana ta bullo hannu baya iya kare ta. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Ai tuntuni ni na gane motsin Fatima ne ke motsa ni. Numfashin ta yake mana aikin Allah ruhi na ce ni. In ta ma daidai ka biyo ni idan kuma a aka kyale ni. Ai ilaha Muhammadu Fatima sai na shelanta. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Mai hakuri dan aiki ne na fito yau ba wani iya ne. Fatima ta shiga Allah ta shiga Annabi ta shiga kowanne. Kar da ku sanya tunani ko hankalin ku bani da kowanne. Aishi ya saka na shagalti na dimauce na sitarci da ummata. Mata Allah ba, amma dai kusa ni baki na ba zai ce bai wace ba. Sai dai zidma asuma dan kai ba zai dauki bayanin ba. Aya ikiwa ni kun san dai kauna ba a iya koye ta. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Fatima na ran sai ke tun asali dama ba ya ce ba. Annabi ne ya kira ki da umma a duba ko ba a san gumba. Kin yi shiru kuma kin motsa ba a san ko kewa ce ba. Amma tabbai kanka da me aka yi ka amsa ummata. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Ku bu ku santa bane shine ya saka ku kuke yin karinta. Kun kuma duk kun santa mu tafa har sai komai mun manta. Mun kare a cikin masuma ni dai kun ji bukata ta. Mi da fadar gundarin manzon Allah wato ummata. Kira ni da hauka ma tsohon abu ne wannan. Inda ma majanunin Fatima babban suna na kenan. Dan haka ma ba na ji ba na gani sai ainan ummin nan. Kun ce waye zan ce masu ma Fatima babata. Tsokar manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata. Mi ta rawa mi juyi domin yau abin da ma ake cewa. Waye za ya kwabe mu sha shagalin mu kawai ja
Allah ga kyautar ruhina ya hadis samadin kuma lamlam din ikilas ke tinana ba kya daukar shirka ko da ya koda za a ga aibi na ni zan bata girman kowa in shelanta da yaddar mata in ka ji an cewa gidu Fatima kenan ko baka gane ba in ka ji sallallahu batula ce har yau da canza ba in ka ji an ce masu subhanallah ana ji kaɗan baba alai in yi shiru domin wasu su su gane Allah ba Tsokar Manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata kan da rufe zan gaida Abul Abbasi masu dari garin sannan shakila ni ina maganar Abdul Qadir kenan sai kuma barhamanin yasmayan annabi mai diwanin nan bagai da sawa Manzon Allah in ji barhama ko dai kun manta Tsokar Manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata kan haka ne baban mu ya turje har wasu yau ke zagin shi wai suka ce ba ya san barhamadan ya girmama kaulin shi bagai da sawa haza in ji shehu wara awara iya ce shi kuma sidi ya ce mana annabi sak wasu yau sun bambanta ki kara rike wani shaina nan aka no muke kofar dan ta da wani ufa da yan nana malamu awwal mai shirafahu yake gyara mu da ruhina ya ta gaban rahama da batulillahi ki kalbi gasidata Tsokar Manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata Fatima kin ga abin da suke mana ban koce masu kubban ba amma ga karata na kawo ba kya kike dauka ba warware duk kullun da suka yi ba zan rasa alfarman nan ba ke me bayarwa ce ni kuma na duka kan gwiwata Tsokar Manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata share mun kuka na gobe da zo rauda ya babata zancen kayan sauti kin mun kare mun ya ummata yanda kika yi wasu ba da ki yi mun dan kadarin su na shelanta ai na san kin amsa mana umma abiha ba mara abanta sunan daha Muhammadu dige nan koko da ce baban gidan ne na masoya yi mata nunin nan inda kan ma'asuma ne hauka tsohon abu ne wannan ai dan haka in ka kira ni da hauka ka da karfafa gwiwa ta Tsokar Manzon Allah Fatima ne dai ke ce ummata Damadi za na tsaya haka ba dan na gama karkara aikin ba dan a cikin lamarin masu ma ko kesu ma ban tsana ba kar da ku damu masoya ku yi haƙuri ban ko a jabiran ba yanzu nan zan dawo kar da ku manta bawon ummata